Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa a cikin wannan channel mai albarka ta MYK Hausa TV. To ina roƙon ka da ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe domin za ka ga abin da za ka samu. Abin da za mu koya, abin da muka za mu nuna yau shine za mu nuna muku yadda za ka yi verifying na WhatsApp naka, da yadda WhatsApp naka ba za ka yi losing ɗin abubuwa ba, kuma ba za ka abin nan ɗin shi ba, ko da irin yadda za ka yi connecting da Gmail naka dai, ta yadda at any time ko da ka canza waya za ka iya login abubuwan da kake da su su yi continue, ba wai ka abin nan ba. So abin da za ka yi, za ka shigo, misali za ka shigo a cikin WhatsApp naka, ya danganta wani kalan WhatsApp kake amfani da shi. Kana amfani da GB ne, ko kana amfani da normal WhatsApp, ko kana amfani da wani kalan WhatsApp, ya danganta dai da kalan duk WhatsApp ɗin da kake amfani. So kawai abin da za ka yi shi ne, ga wani icon nan wurin kuna gani, ga shi nan gefen nan, sai ka danna shi. So shi kenan zai taho, zai baka wannan option, sai ka danna setting ɗin nan. Ga shi nan za ka shigo a nan wuraren cikin profile naka. So ga inda aka sa account nan guraren, ko kuma nan privacy account. To sai ka shiga nan inda aka saka account, ga shi nan, sai ka shige shi. To idan ka shigo a nan wuraren, ka gani nan zai baka zaɓi. To za ka shiga nan email address ɗin nan, misali ni da yake already na riga na yi verifying nawa. To kai in baka yi abin nan ba, in kana so ka yi, to sai ka shiga wurin nan. To hakan ne zai baka daman Gmail WhatsApp naka ba za ta abin nan ba. In kuma za ka ba shi, kana so ka ba WhatsApp abin nan, kun san da yawa yanzu ana hackers na WhatsApp. Duk wani platform da kuka sani, kamar su duk wani application da kuka sani, ana hackers na shi, kamar irin su Facebook, WhatsApp, irin su TikTok da dai sauransu. To shi wannan na WhatsApp, in ka shiga wannan two step na verification, kun gani ga shi nan, in kai wannan wurin zai baka dama, ga shi nan ya nuna min turn on. Idan kai wannan abin zai baka daman WhatsApp ɗinka ba wanda ya isa ya maka banning nata, za ta yi abin nan sosai. Nan kuma inda aka rubuta change